don mun fito mun yi magana akan harkar zanga-zanga. Wasu mutane suke ganin baikenmu ko kuma mun zama matasa marasa kunya. Ba haka bane ba. Kai dai da kake tunanin cewar matsalar Najeriya bata zama matsala wadda ta dame ka ba. Kai ka je can gefe kai ta cewa mu ba mu da kunya. Mu muna yi ne domin samawa kanmu da kuma ƙasar mu yanci. Kai ka je gida ka kwanta kai ta bacci, mu shugabannin mu su ta mulkar mu su ne mana kisan mummuki. Ko kuma don tsoron kar a kama ka a ɗaure ka, hakan ya sa ka ƙi fitowa ka gaya gwamnati gaskiya. Haƙƙi ne guda uku a kaina. Na farko, ni ɗan ƙasa Najeriya ne, dole ne na fito na gaya wa shugabannin Najeriya gaskiya. Na biyu, haƙƙi ne a kaina, ni ɗan social media ne, dole ne na fito na gaya gwamnati gaskiya akan Najeriya. Haƙƙi na uku, ni mawaƙi ne, dole ne na fito na gaya gwamnati gaskiya akan halin da talakanta yake ciki. Ba na tunanin wani ɗauri, domin duk ɗaurin da wani zanin a duniya bai kai ɗaurin Ubangiji ba. Da ni da kai da kuma shugaban gabaki ɗaya za mu je wata rana za mu tsaya gaban Ubangiji. Ranar za ka gani idan fitowar da muke muna gaya gwamnati idan zatin Allah ne za ka ga sakamakon da kuma kai da ake kashe mu kake zagin mu da muke fitowa mu gaya gwamnati kuskurenta. Kuma ya rage gare ki gwamnati, kullu nafsin za'iqatul maut. Ya kamata ki hankalta, ki lura cewa komai yana da iyaka. Mulkin Ubangiji ne kawai ba shi da iyaka. Dole duk abin da kuke yi wata rana da ni da kowa zai mutu. Don haka ba zan janye gudurina ba, ina nan akan gudurina cewa a fito a yi zanga-zanga domin nuna gwamnati kuskurenta. Ba zai yiwu mu ci gaba da bin limamin da ya sa fatar kura ya lullube jikin shi da fatar akuya ba. Ba zai yiwu ci gaba da tafiya idanuna a makance ba, kuma ba zai yiwu ci gaba da hawa motar alfa ba. Ni dai bana tare da waɗanda suke cewa kar a yi zanga-zanga, kowaye kai. Ni na yi challenge ɗinka in ka ce kar mu fito mu zanga-zanga. Domin me? Duk wahalar da zan sha na rantse da Allah, in dai wata rana zanga-zangan mu za ta zama mai amfani, dan Najeriya zai sami yanci, na halatta jini na Allah akan ɗan Najeriya. Mai magana na ku Abban Kiya Shalil mawaƙa Kano.